Jarumin jarumai na yi fitowa yau dai gani gimbiya ta wace zan aure ta, ba mai tsaida ni ga zan mayaka har 10 sun yi gurna ni jarumin jarumai ne ni, ba ni tsoron aman rauni an buga da ni an bar ni. Gimbiya ta wa yar sarki akan ki ne yau zan yaƙi, jarumin nan ne naki zan kashe maki su ta sauki in aure ki. Gwarazan mayaka guda 10 akan ki zan fada da su, ko na kashe su ko su kashe ni gani na fito filin yaƙi. Gwarazan mayaka guda 10 akan ki zan fada da su, ko na kashe su ko su kashe ni gani na fito filin yaƙi. Filin yaƙi na shiga takobi na jijjiga, na fito fili ni ga daga takobi na dama ta daɗe bata sha jini ba, amma yau akan ki gimbiya za ta sha jini ba zan raga masu ba. Ko da takobi ko babu ina yin yaƙi ba aibu, rayukanku a yau babu. Sarki ya ce in na kashe su za ya bani ke, su kuma sun ce in sun kashe ni za a ba su ke. Ki kwantar da hankalinki gane fili na da ke, kahon yaƙi ku bubbusa ga wasu mata zan casa, yau za a yi yaƙin gasa ku taho dukan kuni na shirya. Jarumin jarumai na shirya, na rantse da Allah akan gimbiya zan iya kashe kowa. Ga layi na shata idan da jarumi cikin ku ya tsallaka layin nan.